ga malamanmu profesoji ga shi kansa na tourism ya zo alai na muku barka da zuwa. Assalamu alaikum. Babu shakka muna farin ciki da wannan rana ta 26 ga watan 8 wacce aka ce ta rana ta duniya. Rana ce dukkan wani bahaushe yake alfahari da ita domin zama rana ɗaya yake a hausawa a wajen zumunci, sannan farfado da al'adunmu waɗanda aka fara mancewa da su. Babu shakka harshen hausa yana samun haɓaka a duniya a wajen ƙasashe na waje, saboda haka abu ne na mai alfahari da shi, kuma daɗa zabura wajen kishi da al'adunmu, kamar magana da profesa ta zo ta yi ta'aliki a kan malaman nan da ta kai takarda magana abinci, aure da wajen neman auren. Jama'a sai mun tashi tsaye mun gyara idan muna so mu ga yadda muke so. Duk mun zubar man magana da malama mai takarda ta yi wajen kamu, mu mun sani da kamu sai dai mu je gidan iyaye ko babban abokin uba, amma yanzu sai mu je mu yi event center na miliyoyi, maimakon a zo a yi wa yarinya kara ta je su samu wata 6 shekara suna ci da mijinta, sai a zo a kashe kudin a bagayar bandali. Saboda haka ya kamata mu tashi mu duba al'adunmu, mu komo mu gyara. Da wannan ɗan takaitaccen jawabi nake cewa Allah ya tsara mutuncinmu, Allah ya tsara lafiyarmu, wanda suka zo wannan